Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Auren soyayya aka yau ɗaurawa, ango da amarya na taho in yo burgewa. Godiya zan yo gun sarkin da yake rayawa, kuma yayi kashewa kullum shi muke bautawa. Idan har yanzu laifukan mu yayo yafewa, Allah dan girman manzo na dan larabawa, ka girje wannan auren yayyo ɗaurewa. Alhamdulillah, masha Allah. Bari in je gun sancin da na yo tsarawa, manyan mata na taho inda ya tashewa. Ku taka rawa, ku juyi garbi kasawa, salon dukan kidan kun ji shi gwanin burgewa. Ni limami ne amma a wurin tashewa, bai kasa kuyi sama, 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 kuyi sama kuyi kasa, yan mata kuyi kasa, kuyi haka kuyi haka, kuyi haka kuyi haka, kuyi haka kuyi haka, sama mata. Waka ta biki tilas sai an yi tsarawa, a wurin waka ina zo san ba na kasawa. Bari in waiga waɗanda suke kushewa, wani ya ce duk mai waka wata zai fadawa. Yan ban bada ba watakila kayo rubutawa, ya manta ko wata harka cikinta na dacewa, kuma ko wata harka a cikinta na sabawa. Ba na wakar ba za zagi ba ne iyawa. Ku taka rawa don Allah, ku taka rawa haka, kai kuyi haka kuyi haka, kai kuyi haka kuyi haka, kuyi haka kuyi haka, sama mata. Ku taka rawa kuyi juyi na bikin auren nan, na gano kirjin biki yana tako na kiɗan nan. Kabo kamarya Bridget a cikin hilin nan, Abdul Fashion ne limamin matan banatin nan. Ni na yaba kokarin ku kuna tako da kiɗan nan. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. Ga manyan mata a gabana suke takawa, abokan amarya a kunyar rawa ta yo burgewa. Abokan ango ko dai san ba su iyawa, sun zo a wurin biki sai kuɗi ɗaya suke likawa. Abun burgewa, abun burgewa, abun burgewa, abun burgewa. Na zo in yi wani zance amma na fasawa, domin in na faɗa watakila ku yo watsewa. Ni kuma na son hakan shi yasa ɗai zan yi rufewa. Alhamdulillah, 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 masha Allah, masha Allah. Sama mata. Mix Lambewa Production.